Arewa Medium presents na Ladidi. Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake, ko duba ni baki kuma ni kaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina kaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na kaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi. Na kaunar ki kin ji ladidi. Ai wanda sai dai ai hanzari kawai, hanzari lalle ai in ba gaggawa aka ba billahi da za a aikata barna. Tsinan ne dan iska Mala Hudu, ka zo kana nan farfashi, kana ta wasu sambatu. Me ya faru? Wace banna za a aikata? Me ya faru? Yawwa wani yaro dan allo Na'am. ya sa wannan yarin ya fita san sauka ba. Na'am. Ya sa ta gaba suka danna suka bayan gari a gari na musulmi irin wannan galiman gari. Dan allo? Yana limanci a gari. Dan allo? Ranka ya daɗe. Dan allo ya sake dauka. Wai shi Malam Hudu me yasa bai barin fadan nan ta huta hankali kwance? Kullun yau wannan gobe wannan kuma ba na abun arziki ba na tashin hankali. Liman, dan su muke zaune a wannan. A ceci rayuwar wannan yarinya don Allah dan annabi ka taimako ta. To abin da ya kamata a yi kenan. to ai kenan. To ai shi ne shi Malam. A samu wadara ta ba. A samu fashe kun gari. Ai masu Zargi kake koko tabbas ya dauke ta. abu ya baci kuma zan za tashi a taimaka mani a cewar zargin. Na'am. Sarkin fada. Ba mu ga ta zama ba. Wane shawara ya kamata mu bi don mu ceto rayuwar wannan yarinya? A shawaran da zan bada Na'am. kafin mu tashi Na'am. mu ta addu'a ko da yake shi bai so. Wani Allah ba wai ba da sa addu'a ba da abu yazo da gaggawa ba za ta. To a tashi. Ka addu'a an yi. Ka ce Yakwa. addu'a. Madalla. Muna kanta. To addu'an da za shi yana yi ne wanda zubin ko bai. Inda yana addu'an da haka bata faru. A addu'a da tsarki yake Da addu'a. shawara liman. Ana karban mu addu'a. tashi mu tafi. Sarkin fada. Mu tashi mu tafi ba za mu daka ta nashi bane. A je a shirya zarata. Ina su barde. Ina su magayaki. Ina yaron nan wanda yake kato da gora. Duk aje. Da kuma Nasidi mai kantilko. Sarkin fada. Maza ka je magayaki. Yawwa. Garkuwa. Na'am. Duk zaratan nan namu. Zo da makami. Ai maza duk Allah. A fazo da makami. Da Nasidi mai kantilko da Sango. To su zo. A ce su yi mazo ƴan laɓe na neman su. Su haɗu maza da Allah. bakin dinya. Kaga ranka idan ku bi ta duni tsohon rijiyar nan. Wani tsohuwari kai Kana fa. aka Zo mu je zo Kai mu fa. je zo. Ai da wai kai. tsarafa To kai ba Zo mu tafi. yawa ce Zo mu aka tafi. sake. a'a Kai? bai da mutunci Zo mu ne je kai zo na mu- zai liman ka zo mu. ma da kun bani nan. Nauyi su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu. Na ladidi ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Na ladidi ikon Allah. Ladidi ba ma wannan ba ni. Ka san mun fita da kai mun yawo. Mun gaji kuma ni yunwa nake ji kuma na tabbata kai ma yunwan na kake ji saboda haka dan Allah mu cire 5,000 a cikin kuɗin nan mu je mu samu wani abu mu sa a cikin mu. So nake na saba ne. Ka saba? To ai da jarumta ake saba ba ai da yunwa ba. Shi cikin naka laifin me maka? Hakan. Na ladidi barkaji wallahi idan ba za ka makanka fada ba da kiyamun laili to ka dinga shiga matsaloli kenan akan wannan kuɗin kenan in gaya ma gaskiya kenan. Ya abin da yake damuna. Ai kamata ya audin zai taɓa kuɗin na a ce ya faɗa min zai ɗiba min kuɗi. Ya sa ya ɗiba min kuɗi kawai ba zai faɗa min ba. Ina zuwa yanzu tsakaninka da Allah na ladidi idan ya gaya ma cewa za ka bar shi ya ɗauka. Yauwa ga shi.
Ladidi tsaya mana. Aba. Babu ruwanka. Zan fita mu kan mu jina. Ba abin da ya shafe ka shiga wannan fada. Babu ruwanka. To ai ba za a yi haka ba na Ladidi. Kar ka ce za ka ringa amfani da kokuwa da fada wajen an san neman makanka wani hakkin. Idan karfinka bai amfani inda aka cuce ka ba, ashe kokuwa da damba da ake a gidan wasanni bai da amfani kenan sai su daina. To ai ko dai haka kace zaka dinga yi wata rana zaka je ka ja ma kanka bala'in da ba za ka yi fita a ciki ba. Allah Sunusi ba abin da ya shafe ka ko me zai faru munafiki ne yana ji na barawo shege dan luku. Na Ladidi kan ku je ku yi rigiman nan na Ladidi. Na Ladidi. Shi ma ke ce. Ni ce. Ai na zata wanda nake jira ne. Oke wato ni ba jira na kake ba tunda ba jira na kake bara in tafi. Ba sai kin tafi ba. Ba sai kin tafi ba. Wai da ma yau da yake ban ganka a office ba shi yasa ce bara in zo duk ka ga ko lafiya. Amma tunda lafiya shikenan bara in je. Ya dai na ji shiru ne fa. To sai ka gyara hannun rigan aiko? Sannu ba Allah. Yawwa sannu yan mata a dangari. Wai dama na zo ɗan ara abokin naka ne. To ai ba ma aro ba ki ma ɗauke shi kawai ku tafi tare kawai. Na baki shi gaba ɗaya. Ina oga kuwa? Oga yana ne na ta fushi da kai a ofis. Fushi da ni? A'a kaga ka kwantar da hankalinka ka daga hankalinka wasa nake maka. Kaga dama gaba ɗaya baka zo ofis ba kuma ina jin ya kamata mu je ka mu ci abinci ko? Nake to ina zuwa. Amma da alamu kaman wurin aikin ku ɗaya ko? Wurin aikin mu ɗaya me ya faru? A'a ba komai. Amma ke dai ba budurwar shi bace ne ko? Muje. Lalla bibi. Dawo lafiya. Wannan me yasa kake damu na haka ne da Allah? Na gaya ma zan zo in same ka da Allah, zan zo mana da Allah. Na shiga so. Sunusi ka kalli wasan Barcelona kuwa? A tsaya da Allah. Wa ya raba ku tukunna? Kamar ya ban gane ba. Kana so ka ce mun baka haɗu da Ladidi a waje ba? Dalla manta da shi na gwana ni da wannan. Lalle kuwa ba raban ayi hargitsi ko fitina. Dan yanzu nan suka bar wurin nan shi da wajen yar aikin su. Kai dalla wancan banzan me ya isa mun dalla kyale shi. Anya kuwa saboda a fusace yake ba. Shi din banza shi din wofi na rantse da Allah ba abin da ya isa mu. Wai an ga yamma ni zan dinga ce da wani kato a banza a wofi ne. Na rantse da Allah duk kuɗin da nake kashe mai da abincin da yake ce da komai duk a cikin kuɗin shi ne. Anya kuwa dalla mutum na Ladidi a fusace yake fa. Ya ci uban fusata dan uban shi yazo ya same ni ina nan. Ni ko bala'i ba neman shi kike ba. Dan allo kenan. Dan allo na Ladidi. Ladidi ta dan allo. Nagode mama, nagode mama. Ikon Allah. Nagode mama. Dan allo. Na ga baka saki fuskar ka ba har yanzu. Wannan zakirin ne. Kawai yake so ya bata min rai a banza da wofi. Alalan ina tare da Ladidi. Dan allo. Ashe san da kake wa Ladidi bai kai yadda kake ban labari ba kenan. Abali mama. Kawai na yi ba haka yi bane mama. Kai. Ladidi ba ji ka ce fa mama. Idan har ganin Ladidi bai faranta maka abin da yake bata maka rai ba, to ashe san da kake wa Ladidi na banza kenan. Kuma fa haka ne fa. To shi kenan mama. Kawai na manta da shi. Ladidi. Kun zuwa. A gabana kuma. Ladidi. Na'am. Kar ki manta abin da na faɗa miki. Bai taɓa neman abu ya rasa ba. Ba kuma zan bari a kanki ya ɓata min tarihin da na dasa ba. Na sani. Yawwa, ya albarka. Har na ji sanyi a cikin zuciyata. To, in kin ji,
ki gaida mamanki ki gaida babanki. Kin ci ko? Za su ci. To na gode. A'a ikon Allah. Kai wannan soyayya haka ne. Ina za ke so? Malam naji an ce an sace Ladidi. Waye ce? Malam ina gida labari ya zo tar da ni. Wa an sace Ladidi. Yanzu ba ta gidan? Ba ta nan. Wata sabuwa. Wata sabuwa. Ba wani labari da kika ci ko wani ne? Babu malam. Kai. An bace da da safe. Shakin yaron nan ba ya kewaye unguwan nan. Waye malam? Na allo mana. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kinga. Koma gida. Malam koma gida. To shi ne kake koma. Gida ne kika bani ka da ke ciki kwashi. Ai ke yin dashi aka kwashe kuɗi ko mu da aka sata. Ba kuɗin masu dashi bane za su kyale ki ne? To malam. In ke tafi yanzu na saki. Ina akwai shegen yaro. Yanzu bakin ciki na ba ma dauke ta da yi ba. A wannan tsohon mashin da zai goya ta. Inna lillahi wa inna Ikon Allah. Aka ce yaro na sace yariya. Ashe da Allah ba sace ta yi ba. Kai. Mutane da irin wani magana suke. Si baba. Haba dan allo. Wannan abin da kai haka dan ka kyauta kenan. Girma kenan ko ku mutunci. Baba kenan. Shi baba, shi wancan dan ketaren da kake cewa ya fita da ladidin wani lokaci, ai din na samu labari. Shi baka ce masa bai kyauta ba sai ni ne zaka ce ban kyauta ba dan mun dan je yawon soyayya mu kawai. Soyayya? Baba ka kwantar da hankalinka ba abin da ya faru. Aji ba abin nan. Kinga, tunda yanzu baba ya zo ko? Ni zan kama hanya yanzu. Abin da nake so tare da ke kawai, ki gaya masa duk abubuwan da suka faru wanda zaki iya gaya masa abin da umma ta yi miki. Amma fa kar ki boye masa komai kawai ki gaya masa. Kin gane ai? Na bar ki lafiya. Ke ki sha zaman ki huta kin gane ai? Ki abin da dadi? Wannan abin da dadi wannan? Baba me zan yi? Ya tara ciyawa baki aka. Maman shi ma baka san abin da ya faru ba. Mu je gida ba yunwa ne. Wanda kike mana ba kyauta mana ba. Nauyi su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu abinki sarauniya ina nan gare ki zinariya kowa na so ya ganki duk duniya salogun tafiya mata su zo gare ki nan ne. Wato kai kana zaune a gida ma baka zuwa ofis, halin yanzu ne ma ya kamata a ce kana zuwa ofis. Kin gane? Wallahi raina ne yau gaba daya a bace. Shi yasa ko tuno ofis din ban yi ba. Duk da dai ofis din yana nan a cikin raina domin ba na so uga jini da nafsin ya dashi. Gaskiya ya kamata domin naga oga yana nuna kokari a kanka dan ya kamata kai ma ka dinga nuna mai kwazon ka. Na gane. Yanzu me ke gani ya kamata in masa? Ai ba shi zaka yi mawa ba kanka zaka yi mawa. Gobe da ya kamata mu je mu siyo waya saboda in nuna maka yadda ake chat and then TikTok sannan da sauransu da YouTube gaba daya saboda in ka zo na a gida ka dinga. To yanzu gobe ni 20 nake ko da safe ko da rana ko da yaushe ma 20 nake. Na san cewa oga zai fito around 12 to kafin ya fito zamu iya zuwa mu je mu dawo. To shikenan an gama kawai. Amma dai kada ka ƙara yin sai bidiyo ka yi laifi da yawa. Sannan yau na tanadan maka kalamai masu daɗi wanda za su taimaki soyayyanka da Ladidi. An yanzu kin so na abu ne ma. Zan kauda maganar soyayyar Ladidi. Mai da hankali akan koyan fim din nan. In ya so idan na koya na iya kin ga sai in fuskance ta na san za ta fahimce ni ta. Gaskiya na ji daɗi da ka fara gane abin da zai taimake ka ajiye Ladidi kai abin da zai janyo hankalinta ta fahimci cewa kai ma ka san kanka. Kin gane yanzu maganar Ladidin nan ku ajiye shi a gefe. Mu je na ga da an baka son maganar Ladidi.
wata Allah ce hasada babbar cuta kun ga zafin ba za ya kawo samu ba. Me ka zo ka tsaya kamun wani ke lafiya? Na ji labarin hawa wajen sana'a ta kaje da yake kai wawa ne baka da hankali kana neman ka ciwon mutunci a inda nake sana'a ko na rantse da Allah ka kiyaye. Haba na ladidi. Bashi. Dan uban wannan na gantse da Allah sai na nuna mai karshen kai. Ni kake shakewa? Sai kashe ni. An ga wannan iban iskan basir ne. Ku dakata da Allah. Karfi ne kauye na nan. Haba da Allah, me haka kuke ne da Allah? Haba. Ladidi zamana. Haba. Me haka? Kwace katakon hannun shi. Wani kato. Ladidi dakata mana na ladidi. Haba. Lafiya. Kai, ni kada ka na gantse da Allah sai ka san ka da ke ni buwa uban nan kai ka ji shaka da kamun kuwa lalle ma wannan ga na gantse da Allah sai ka san waye ni yau me faru ne da Allah me haka ne kuke ne wallahi tallahi sai ka san waye ni duk taimakon da ne maka a rayuwa da haka zaka saka mu ko me zaka faɗa ka faɗa yau sai nayi maganin ka yau mace amana tunda ni ban ci amanan ka ba kai ka ci amana na ka ji abin da gane ke faɗa ko shi din banza shi yana da amana da zan ci wannan dan ƙauyen haka ce kuna da na da kaje ka satan mun fa shi ba cin amana bane to kai waya ga ma ana daukan mataki ba tare da an bi bincike ba banza aikin wofi kudaden da basu wuce 400 ba ko shine zai zo kana tayar mu da jijiyan waya kan wannan kudin da basu wuce ta haka sun karya ba haba Abdullahi kai ma me na daukan masa kudi fi sabilillahi ka san bai baka ba me yasa zaka zo ka dauka barawo da Allah barawo haba in banda dan adam butuli ne ma da abubuwan da nake mai in bashi wajen kwana in bashi abinci in baci da sha tara ta ya dauka ya tsaya komai da komai sai akan abin da ba su ta kara sun karya ba akan kuɗi dan a ranar dan yi wani abu da su kuɗin ma a rane fa wani abu zan yi da su ba to in ara kai ba sai ka faɗa mun ba ai wannan salon sata ne to naji tunda ara kai yaushe zaka biya ni to shikenan yanzu dai kai yaushe zaka biya shi in banda ma ba kauyewa ne bai da lissafi ni nake baka wajen kwana ni nake baka abinci in mun fita wajen da kake zuwa neman fim din nan naka ni nake biya ma kuɗin mota mu ci abinci mai kyau mi komai da komai sabulun wanka sabulun wanki barot da makilin komai da komai ni nake maka na taba cewa ka biya ni sannan dukan nan ma da kai mun na rantsi da Allah in muka je wajen yan sanda duk ya tsu 50 ne 50 ne wannan dan aka je wajen hukuma ma ina ga ni zaka yi wuce ko na tsaye Allah sai in kira yan sanda wallahi tallahi ba sai ta kai ga yan sanda ba su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta kapsin. Hello? Yawa barka da. Ni ne. Yana nan ga can ma a kwanci. Wa yake ne bara? Ne dan akenka ne da kake wani gaya nan da Allah ji da kanka da Allah gaji. In kake ta ma ba ka cin kudi na ba. Ban ka wallahi dandan ne. Hello? Ke ce? A haba dai, bacci tun yanzu? Wallahi wayan nawa ne caji ne ya kare. Ya kika je gida? Allah ya sa ni ba laifi ne ba. Ai dole zan fito da wuri. Gaskiya haka ne. Ba matsala, Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Yawwa, assalamu alaikum. Banka na dalla ban. Kaga dai yanzu ni na ƙara yi ma rana ko kai baka da wata rana da zaka mun ni nake taimakon ka a rayuwa. Ko kai dai ka sani ka ji da shi. Ni dai kawai zaka biya ni kuɗi na domin ni akan kuɗi ban da kunya kuma ban da mutunci. Dama lalladi dai ni na riga na gama fahimtar ka akan naira 10 sai kan mutun rashin mutunci. Wallahi ka fara sanin hali. Wallahi tallahi ni nake mai rana fa ko da yaushe yanzu ma aka waya ta na ara mai waya amma ta kan wasu common 400,000 yanzu na wani wawa kawai. Kare na nufi wallahi abu. Wallahi zan ma dukan tsiya wallahi. Da Allah ya isa da Allah ya isa da Allah.
babu kai babu kula wata ƴa mace. Ko wata mace na ganka kana nema zan iya rabuwa da kai. Kuma zan yi amfani da dukiyata dan kanan an kai ka gidan yari. Na amince. Zan sa hannu za ka samu kuma lauya na ma zai sa. She is charming and elderly but selfish and could go to any length to possess what she wants. Wallahi ji nake a duniya kamar ban taba ganin wani ɗa namiji ba kun ba kai ba. Ni ce mun take shekarun ta yi kusan 40. Ni kuma he na ga gaba ɗaya da na ganki ma baki fi 18. Mota nake so mai kyau kamar ta miliyan 3. Ka turo mai ita ta WhatsApp sai in duba an gani. Ina nan da kamar yadda kika sani wajen faɗan gaskiya ko mai tsacin ta. Da gaske ne zaka karya alƙawarin da ka ɗauka? Da matan duniya na gaba ɗaya za su je ba wata sarrafa gani sai ki. Rantsuwa fa kai. Ƙwarai kuwa ko kina so dan tsinke ku ɗaya. In ta yi ma a kan ba ta yi ba a canzo wata. Kai zumbudi. Whoop, he is young, vibrant, but very vicious and carried away by the luxury of life. Dole ne nuna kishinki a matsayin ki na uwata musulma da kuma abokiyar sana'ata. Amma ba irin wannan kishin da ke nufi. Ka fi gane kishin yar tallan doya da kwai ko? Gashi ka siya hadda roba. Shi ma na baki. Siya ma wayar shi ta karɓi kwambara ta. To idan haka ne a raba ni da gidan mu. Ya zama dole. Amma ke allura na cikin ruwa. Kaka mun mugun fata. Produced by Suleiman Sazisu. Tun yaushe ya kwanta? Tun jiya. Me likitocin suka ce yana damun sa? Yawan tunani. Na san ba zai wuce akan wannan gwagwayar yar tallar ba. Kara zaginta. Da karfin jikin na. Da ruwanki da jiki. Story, screenplay and directed by Fazazi Muhammad. Allah bani dama in yi wuf. Dawa. Da kwana abinci. Alinu, Abdul M. Sharif, Ilin Baba, Hauwa Ayawa, Fatima Inuwa, and introducing Najma Hussain. Whoop! Wannan matar za ta iya yi maka biyayya a matsayinka na mijinta. Wannan aure a riga an yi shi an gama. Ka kalle ta fa ta yi sa'an mamanka. Sai ba ta waya na. Ina tsoron ki nadama lokacin da nadama ba za ta yi miki wata amfani. Ba zan taɓa yin nadama. It seemed all rosy at the beginning, but it became an entrapment for them all. A series of betrayal and backstab unfold. Yawa. Kaga kanwa ku kusan. Kanwar Mahaja ko budurwar Dini. Zamana da kai ya kare. Ki haƙuri. Who betrays who? Who initiates a backstab? Find out in Whoop, the web series. In Northeast Record presentation, Whoop, premiering on Saturday on Northeast Record channel on YouTube. Whoop, in every game, you get out what you put in at the end. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. To Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku. Kin yi lattin awa biyu. Zan biya haddasu. Ina kuɗin? Nawa ne? 500 ne da 70 hadari ba. Riba ko kuɗin ruwa? Yadda kika kira shi. Nawa za ka siye ni? Ban gane ba. Jabir ka kai ni kasa sannan kai zaton za ka fita lafiya. Ina kuɗin mu da kai muna alƙawari. Faɗa ko Ba a koya miki gaishe da customer bane a wajen aikin naku? Me za ka muku? Kunji. Waitress na tambayar ku me za ka muku? Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da shrimps mai sanyi-sanyi. Ki kawo min ina jiran ki. Yanzu wa ke nake so dauki asaran wannan abincin? Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri. Dakata Salima. Zuciya ku ita da san mai kulawa. Kar ki kuskure ki tsuguna. So ne ya saba abin da yake so. Kadarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina. Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ije ki jira ne, zan zo in same ki. Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matukar haɗari. Saboda me? Akwai wani mahaukaci ana ce masa Namuduka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka batta a wurin ka, don idan ya riske ka zai iya kashe ka. Sakatiyya. Kai, waya baka izin zama a nan? Ku ya hakuri. Wai kiwon irin me na ci mutu? Dole ne sai mu ɗauke ka aiki a nan ne. Tashi ka bar mana wuri da Allah ga. Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa. Me ya faru? Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba dan ballace. Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta. Ina so ka sani a kowace masana'anta wata gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma kuma na san ka san haka. Haka ne. To ina so ka sa ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka. Sai ka ga mutum sai da kaji ashe rawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo full a wannan shekarar. Sanadiyya. Na wannan da iskan yaren. Dama an ce tsara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa domin komai nisan jifa ƙasa zai. Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin ta gudunmuwar, shi ne na biyu na siyo apple na kawo miki. Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba? Kai macuci ne a zalimi. Na yadda da kai ya ce kokarin kashe ni kake. Ba ki a cikin hayyacin kin kai. Dan Allah ki shiru ki ne ga. Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Daukar nauyi Giwa Film Productions. da umarni Alfazazi Muhammad.